Assalamu alaikum masu kallo da sauraro. A yau muna mai farin cikin gabatar muku da wato solar generator da muka haɗa, wanda yake bada ɓangare biyu, ɓangaren wutan nepa da kuma ɓangaren wato DC, ɓangaren batir kenan. Ga mai buƙata wanda yake so a koya masa zai iya kira lambar waya da muke bayarwa ta 0800-87-80-1217. Wannan shine injin, sannan kuma ga fanal ɗin da yake caza wannan generator. Kamar yadda kuke gani, nan shine fuskar, gashi nan shine wajen kwaikwaye, gashi nan kuma shine wajen kunna, sannan kuma nan baya shine ɓangaren wato wutan nepa. Ga mai buƙata zai iya kira lambar wayar da muka faɗa ta 0800-87-80-1217. Wannan ita ce lambar da za a kira.